Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar kullum yau ma ne na Sani Misbahu a cikin wannan bidiyo. Yau insha Allah za mu yi wani bidiyo ne mai matukar muhimmanci a gare mu. Bidiyon da za mu yi aiki da wani application ne mu dawo da lambobin mu da suka bata. Ko aka goge ko kuma wayan kai samu matsala aka ce sai an yi ma wayan formatting. Kaga idan aka yi maka formatting komai da komai na wayan ka zaka rasa. Har da ma lambobin ka wanda kai storing kan wayan ka da baka yi saving din su kan sim ba misali. To insha Allah za mu nuna muku da za ku dawo da lambobin ku ko dai bara yi ciwon kai ba. Insha Allah ku bi mu cikin bidiyon daga farko har ƙarshe domin ku ga yadda abin zai kasance. Ku biyo mu cikin bidiyon. Yawa masha Allah. Abinda za ka fara yi insha Allah a wayanka shine za ka ɗauko wayanka kamar haka sai ka buɗe shi haka. Misali bari in buɗe kiɗin wayana domin in nuna maka yadda za ka yi ka dawo da lambobinka da suka bata ko kuma aka goge ko kuma wayanka ya samu matsala aka yi formatting ɗin shi ka rasa lambobinka gaba ɗaya. Yawwa abinda za ka yi za ka shiga play store ɗin wayarka kamar haka. Idan ya gama searching ɗin shi ya buɗe za ka danna wannan alama ta searching sai ka rubuta wani kalma gashi nan lost contact recovery hakan nan a wayanka misali sai ka buɗe shi haka. Idan ya buɗe maka zai nuna maka su applications da yawa ko da ke bari nuna maka yadda nawa yake. Ka gan shi nan ne already na riga na installing a wayata gashi nan gurin a ƙasa recover deleted contacts. To kai ma su zaka rubuta a play store naka zai nuna maka shi. Ka gan shi nan saboda haka shi kai ma za ka yi downloading a wayarka recover deleted contacts gashi nan. Kar ka manta da ka shiga play store ka rubuta shi zai nuna maka. Saboda haka in ka tashi zaka bari mu duba contacts dina domin ka gane abin yadda zai yi maka dalla-dalla. Misali kaga ga lambobi na nan wa'annan su ne lambobin da suke kan wayana. In ka lura ga sunan guda 110 su ne akan wayana. Saboda haka bari mu goge su domin in nuna maka yadda abin zai yi dalla-dalla. Kaga yanzu na yi makin ɗin lambobi na gaba ɗayan su ga sunan na goge. Zan goge kai sai in taɓa wannan kalma ga ta na rubuta delete a ƙasa misali. To gashi nan yana tambayona na yadda a goge. To yes na yadda delete. To yanzu gashi nan in ka lura na goge lambobi na gaba ɗayan su. To kaga yanda za ka yi ka dawo da lambobinka wayanda ka goge ko aka goge maka ko kuma aka yi maka formatting ɗin wayanka. Saboda haka bari mu je mu yi ƙoƙarin dawo da lambobinmu da muka rasa. Kaga mun riga mun goge lambobinmu. Za ka taɓa application ɗin kamar haka. Yawwa idan ka taɓa shi haka zai ɗan nuna maka wannan loading ɗin gashi nan yana nuna maka yana loading. Saboda haka za ka ɗan ba shi dama ya ɗan gama loading ɗin da yake yi maka kamar haka. Idan ya gama loading ɗin zai baka wasu options ɗin guda 4. Saboda haka a ciki za ka dawo da guda ɗaya. Za ka taɓa guda ɗaya don ya dawo maka da lambobinka. Da Allah wanda bai subscribe na wannan channel tamu ba ya daure ya yi subscribe ta channel ɗinmu domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen kawo muku irin waɗannan bidiyoyi masu faɗakarwa da ma ilmantarwa. Saboda haka idan yana maka wannan fuska abinda za ka yi ƙoƙari ka taɓa shi ne get started. Idan ka taɓa wannan get started zai kawo maka wannan shafi. Idan ya nuna maka wannan to kaga shafin da za ka taɓa nan gurin wannan start. Saboda haka ka taɓa start zai kawo maka wannan shafi. Kaga shafi fuskan farko ya ce contact recovery, na biyu kuma ya ce contact back off, na uku kuma ya ce contact restore. To saboda haka wannan na ukun shi za ka taɓa contact restore. Saboda haka bar mu taɓa shi. To idan ka taɓa shi zai kawo maka wannan shafi kamar haka. Yawwa to yanzu abin da za ka yi shine sai ka taɓa wannan kalma gashi nan. To yanzu kaga yana tambayanka akan sim za ka mayar da lambobinka ko ko akan device ko ko akan Google. To saboda haka mu kan waya muke so mu mayar da lambobinmu misali sai mu taɓa device. To gashi nan yana saving ɗin contacts ɗinmu zuwa akan wayarmu. To
to kaga yanzu ya riga ya gama mayar da lambobin, saboda haka mu je mu yawwa. In ka lura gashi nan mun riga mun gama. Yanzu abin da zai faru mu je mu duba lambobin mu gani ko sun dawo ko dai ba su dawo ba. Masha Allah, iko sai lillahi. Yanzu kaga ga lambobin mu nan da muka goge sun dawo, lambobin mu da muka goge sun dawo ga su nan. In ka lura kwara 110. saboda haka ke ma kai ma kuma haka za ku je ku dawo da lambobin ku da kuka rasa insha Allah. Wanda ke subscribe ta wannan channel ko ya daure ya danna mana wannan alama ta subscribe domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar wannan bidiyoyi masu ilmantarwa da kuma wayar da kan al'umma.